garin nan kai akwai sanyi garin nan shi yasa na sa wannan lambaja. Malam Ilu nakutama dama kai zan je ni ma. Ka san garin da sanyi ne yasa na sako wannan riga. Na ji wani jita-jita ne a gari an ce wai kana da injin buga kudi. Akwai kuwa na siye shi. To ya zai ne a sayan mun? In za ka bar riba ka san ni dan kasuwa ne. To ya zai ne a sayan mun da shi? Sai ne ni ma da tsada na sai injin nan nake ga. Amma injin naka mai kyau ne kuma yana buga kudin sosai. Ba ga gidana ba. In gidan ma zan siya an baka riba. Kware kuwa. To yanzu ya labarin injin kudi ina injin buga kudin yake? Injin kudi yana cikin gida kai ma hukaci ne ni zan fito da shi yanzu waje. To yanzu ya zai ne ga injin buga kudi za mu shiga gidanka ne ko za ka fito da shi ne? Ina ai kawai akwai remote a hannuna da na matsa zai fito. Zai fito nan? Kwarai kuwa. Ha to yanzu a gwada mun ni in ga buga kudin a gabana to ni ko nawa ne ma zan iya sayan shi. Ko nawa ne? A buga a gabana in gani ko nawa ne zan iya sayan shi. Ka san ni dan kasuwa ne. Kwarai kuwa. Ba dai riba kake so ba? Riba kai. An gama. Nakutama wannan injin buga kudi ai ba sai na dauko shi ba dan remote yake amfani. Da remote ke amfani? Kwarai kuwa. A to dan na fito mu gani. Ka tsaye da shi kenan. Wannan abun da mamaki yake. Yanzu wannan amma a kasance na ka siyo wannan injin buga kudin ko? Ina a Ingila na same shi. A Ingila? Kwarai kuwa. Wajen wani bature. Yanzu shi wannan injin to ya zai ne a gwada mun ni na fi so a gwada mun in ga kudin nan na zubuwa duk maganan nawa ne za a siya ni ko nawa ne ma zan iya sayan wannan injin. To ai wannan ba matsala ba gari mada hannuna. To yanzu in ina son yemin 500 ina zan danna yemin 500 kaga wannan number 1 ita ne 500 wato yanzu dai ina son 500 in na danna wannan number kana danna number 1 za ka ga 500 zan ma iya gwadawa yanzu anan bismillah mana injin buga kudi nan da kace 500 ko number 1 ba ita ne 500 to bari gani kuma kudin gaske ne wallahi 500 gata to yanzu dai na ga 500 to yanzu ina so ya bugo man yan dubu fararen Abuja ina zan nan fararen Abuja ka nan wannan number 2 dubu kenan wato number 2 number 2 ita ne bari gani kai la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta gaske ne ba yanzu nawa zaka sayar man da wannan injin buga kudin wannan injin buga kudi din kai abokina ne zan sayar ma shi naira miliyan 4,999 zaka sayar man da wannan injin buga kudi to ni na siya shi miliyan 5 ina habibu kai sauri ka je a dauko kudin nan a bashi dauko miliyan 5 din nan ka san miliyan 10 ne to kai cire miliyan 5 a gefe ka dauko mai miliyan 5 ka kawo mai yawa yi gudu ka kawo mai an gama mala kilu ina jin ka to na ga hannun shi wani faka yanzu ya za a yi ne hannun ya koma daidai yanzu hannun shi zai koma daidai zaka danna wannan number 4 din zai da koma daidai number 5 ita ma ɗaya hannun za ta sauka kasa to ai shikenan to agode mala ilu kaga wannan injin ba kudin ni fa ba zan tsaya tafiya shi da remote haka ba zan kana da shi ne dauki kayana kawai tafi da shi gida shikenan in na dauke shi na rungume shi muka tafi baya matsala ko ba wani problem ba zai lalace ba wani problem ai shikenan injin ba kudi ni zaka bata min lokaci in na tsaye kai kana mu na tafiyan nan haka ina to nagode Shafi'u yana nan zai kawo ma kudi yanzu ba damuwa in ga dai kudi a kasa yanzu da ko kana ma so yanzu ma zai kawo ma kudi ba damuwa to shikenan injin kudi he ka ringa tafiya wani makamaka shi bai sauri ne wannan injin yawa shigo injin bai shigo ne bari dai mu gani wani ya tsaye da shi to
ko dai wannan abun ne yasa ya kasa shigowa. Bari zan danna wannan number, katuwan number nan. Ila ita ne na dan kafa. Yawwa! Injin buga kuɗi. Yawwa, barin ƙara bugawa da shi. Yawwa. Tsayawa. Yawwa. Injin buga kuɗi kenan. Yau za ka yi kwana hayaƙi. Za ka yi ƙauri. Yau injin buga kuɗi za ka yi ƙauri. Dan ɗakin awakin can da ɗakin da na zuba shinkafa da masara duk sai na fita da kayan. Sai na cika wancan ɗakin da kuɗi. Wannan ƙaton falon ma yana cika ta da kuɗi. Wannan gashi nan ma ban rufe nan wurin ba. Kai, injin buga kuɗi yau za ka yi kwana aiki. Za ka yi hayaƙi yau za ka yi ƙauri. Ai gaskiya ingila ba abinda za mu ce musu. Ingila sun iya komai, ba ruwanka da shan mai ba komai. Ina gani yau tsaban aiki ya kaci bisin. In dai kana cin bisin injin ko kuɗi wallahi ya kaci bisin. Injin ko kuɗi yau za ka yi kwanan ƙauri he kai haƙi wallahi bari shiga fito. Lalle ma mutumin nan ina gabe da hankali, wannan mahaifi na hauka. Na je na sai ne kauri, yanzu in ni injin ne sai ne kauri. Ina ga in mutumin ne ya gano ni mutum ne zai iya kashe ni. Bari in gudu kafin ya fito. Ai ina ganin ɗakin nan ma na ciki. Ɗakin nan ko da ba rufi yana cika shi can da kuɗi, ko da ruwan sama zai bige shi. Ai injin ba kuɗi za ka yi aiki yau. Ya aiki. Na ji kamar muryar shi daga cikin gida, na je na sai na cika ɗaki. To wancan kuɗin ma da ya gani don a yaudare shi ne. Saboda haka bari in nemi hanyar da na shigo. Ai ina ganin wannan sabon ginin ma da na fara ginawa ina ganin duk da ban rufe shi ba yana cika shi da kuɗi. Ai wallahi ina ganin injin buga kuɗi ya kai kauri. Injin buga kuɗi. Injin ko ya je kashi ne? Ko dai na dana fita waje ne? A barin gani ko ya je kashi ne. Injin buga kudi. Ina ganin ko dai na dana fita waje ne. A hadiyar na kai na dana fita waje ne. To wai ya aka yi ne na danna mu injin na fita waje. Injin buga kudi.